yaro. An fito kenan. Mun fito yaro. To sani da fitowa. Yawwa ya manya. A wallahi kowa kalau. Madalla. Baba an sha miya. Yaro kenan. Ayyo kuna nan kun ci zamanin ku kuma kuna cin namu. Ina bugawa yaro. Gaskiya ne baba amma dai baba ya kamata a ce an dan bamu waje mu ma mun dan huta. Allah ko to me muka tare ma? A to me ma ba ku tare ba baba duniyar nan dai. Ka ci zamanin ka kuma yanzu gashi kana cin namu. Kamata a ce ka auce tintini. Na wuce ina. Lahira mana. Lahira mana baba. Ai me zaka zauna jira? An sha miya baba. An sha miya? Sai ma to tun da kai tuwo ka ci sai ka zauna. Tun da kai tuwo ka ci sai ka zauna. Allah ba da wuri. Tun da tuwo ka ci kai sai ka zauna. Allah ba da. Ku je ka bani guri mara kunya ku tare. Na fi ba. Jage. Wanda wani na sha miya. To tun da tuwo ka ci sai ka zauna.